الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يعن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يولا ربان ديدا shidda ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya kamar yadda malaman tarihi suka fada zamu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magruba da isha'i muna fatan Allah shi taimake mu. Allah madaukakin sarki yace alam yani lil ladzina amanu an taksha'a qulubuhum li zikrillah. Shin lokaci bai yi ba ga masu imani da zakatan su za su ji tsoro Allah saboda ambaton Allah da ake tayi kullum. Wa ma nazala min al-haqq da abinda muka safkar na daga gaskiya wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl. Allah yace su mutanen yanzu kas su kasance kamar wadanda aka ba littafi gabanin yau sune yahudu da nasara. Fa qala alaihim al-amadu sai lokaci ya tsawo gare su suka ga kamar ba za su koma ga Allah ba. Faqasat qulubuhum sai zakatansu suka kekashi wa kasirun minhum fasiqun. Allah ya ce da yawa daga cikin su fasikai ne dama. I'lamu anna allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Allah ya ce i'lamu anna allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Allah ya ce ku yi sani lalle Allah shike rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Kada bayyana lakum al-ayati haqiqa mun bayyana muku da ayoyin mu la'allakum ta'qiluna cewa ku hankalta. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradullaha qardan hasanan yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Allah yace innal musaddiqina lalle masu gasganta Allah maza wal musaddiqati da masu gasganta Allah mata wa aqradullaha qardan hasanan suka ba Allah rance rance mai kyau. Yace yudda afu lahum Allah zai lullun ka musu sakamako. Allah madaukakin sarki yace walahum ajrun karim gare su akwai lada babba. Allah ka sa muna daga cikin irin waɗannan mutane. Wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. Allah madaukakin sarki yace wallazina amanu billahi waɗanda suka yi imani da Allah wa rusulihi ko da manzannin Allah ulaika humus siddiqun waɗannan sune masu gasganta Allah. Washuhada inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Allah madaukakin sarki yace wa shuhada inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Allah yace shahidai waɗanda aka kashe wurin yaki Allah madaukakin sarki yace suna da ladar su nan wurin ubangijinsu kuma da hasken su. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina waɗanda suka kahurce mu Allah suka ƙaryata da ayoyinsa ulaika ashabul jahim waɗannan sune ma'abuta shiga wutar jahim. I'lamu anna malahayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takatsurun fil amwali wal auladi kama talaysi na'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarihu musfarran summa yakunu dama wa fil akhirati wa fil akhirati 'adabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa malahayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah sakar alkhairi. Allah ji kan mahaifa. To Allah ya musulta mu rayuwar duniya da damuna. In damuna ta kankama yadda ka san ka ba za ta wuce ba. To haka rayuwar duniya in ta dau hankalin dan ada komi na kai mai ga lahiya ga wadata sai ga kamar ba zai mutu ba. Shine Allah ya ce ilamu anna mal hayatud dunya. Allah ya ce ku sani kawai ita rayuwar duniya la'ibun wargi ce wala hawan da shagala. Don haka rayuwar duniya yadda ka san wasan yara ce
yara za ka tadda sun yi gida na ƙareya ko sun yi wato aure na ƙareya sun yi tuwo sun yi miya sun yi komi duk da ƙasa har mota za a yi ta wasa amma da an samu awa biyu da sun ji yunwa dole su kyala tuwon ƙarya su ce su nemi na gaskiya to Allah madaukakin sarki ya ce ku sani ita rayuwar nan ta duniya wargi ce da shagala wa zinatun da kuma ado wa tafakurun bainakum da kuma alfahari tsakaninku kai ta alfaharin nahiwa na gida nahiwa na kudi nahiwa na mata nahiwa na yaya wa takasirun fil amwali da kuma gurin tara dukiya wal auladi da yaya Allah madaukakin sarki ya ce duka waɗannan abubuwan kama misalin ghaisin kaman misalin taimako ne na ruwan sama in ruwa ya kai ruwa Allah ya ce a jabal ko fara na batuhu wato tsirran da ake samu sababiyar ruwa yana ba manoma sha'awa shi sa muka ce akwai bukatun mutum ya san ka'idoji na larabci zai hijjin dadin karatun alkur'ani kaga kai a yadda ka sani aka ce alkufara kana iya cewa kahurai ko to alkufara anan manoma ake nufi saboda kankara ƙasa da suke shi sa aka kira su alkufara dama shi ma kafiri wanda ya kankara dokokin Allah ne yayi Allah ya ce ga abin da yake so ya ki ko to shine Allah madaukakin sarki ya ce wato da ƴaƴan can da kuɗi Allah ya ce ka masalin gaisin kaman misalin taimako ne na ruwan sama wanda a ajabal ko fara na batuhu tsiran shi yana ba manoma sha'awa don haka in yabanya ta yi kyau duk sadda ka je gonarka kamar kakka barota saboda jin daɗi ana nan a kwana a tashi sun maya hiju sannan sai wannan amfani ya bushe fatarahu musfarran sai ka gan shi ya yalo Allah ya ce sun masannan daga baya kunu hudama sai ya kasance tattaka kamar yanzu kenan mu dai nan wajen yanzu in ka je gona za ka ga kamar ba a taba wata gone kamar ba a taba noma ta musamman arewa yanzu in kai arewacin Katsina wata gone kai ka ce ba a taba noma ta ba tunda take to haka rayuwar duniya take duk irin yadda kake ga an cika duniya da gine-gine da abubuwan hawa wata ran kamar yanzu sai ka nemi wato haki ka rasa ba kowa ba komi sai Allah ya ce wa fil akhirati azabun shadidun a ranar lakira akwai azaba mai tsanani ga wanda ya biye ma duniya ta dau hankalin shi Allah ya ce wa magfiratun minallahi wa ridwanun da kuma wata irin gafara daga Allah da yarda ta ga wanda ya tsara dokokin Allah duniya ba ta dau hankali ne ba Allah ya ce wa malhayatud duniya rayuwar nan ta duniya ba komi bace illa mata'ul gurur face jin dadi ne na rudi sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'arjis samaa'i wal ardi uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil 'azim Allah ya ce ma mutanen kirki sabiqu ila magfiratin min rabbikum ku tsere wajen neman gafara ubangijinku kaji inda ake son a yi gasa wajen neman alkhairi ba wajen neman abin duniya a yi tsere wajen neman aljanna Allah ya ce ku yi tsere wajen neman gafara ubangijinku wajannatin Allah ya ce akwai aljanna arduha fadinta ita aljanna ka ardis sama'i wal ardi kamar fadin sama da ƙasa don haka kaji fadin dan wato aljanna kamar fadin sama da ƙasa ka kausan ko iya girman hayin gada aka ce gidanka ne kai kadai kana da babban gida a ce kuma gidan ga komi ya kai kila har daga jahohi zaka ga ana zuwa a ga gidan saboda girman shi da kawar shi da ya samu to Allah madaukakin sarki ya ce akwai aljanna fadinta kamar fadin sama da ƙasa sai Allah ya ce amma aljanna uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi an tanaje ta ne ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah zalika akai mutum aljanna fadlullahi baiwan Allah ne yu'tihi may yasha wa Allah yana bada shiga wanda yake so wallahu dhul fadlil azim Allah ma abucin baiwa ne babba
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. الله يقول ما أصاب من مصيبة في الأرض. Allah ya ce babu wata musibar da za ta yanko ta fado ma ƙasa wala fi anfusikum ko kuma musibar ta yanko ta fado a cikin kawunanku. Allah ya ce illa fi kitabin face abun yana cikin littafin Allah min qabli an nabaraha tun kafin mu kagi wannan halitta. Don haka duk abun da zai same ka da wanda zaka samu na dadi da na rishin dadi to tunkan ahalice ka Allah ya tsaro ga abin da zai same ka daidai shekara kaza watan kaza kwanan kwana kaza an tsaro abin tun kafin a kage halittarka. Don haka ashe babu wani bakon abu da zai samu dan ada. Wannan masifai da muke cikin ta dama Allah ya rubuta daidai wannan lokacin sai ta samu. Don kuma Allah ya so sai ya dauke ta kamar ba ta bayi ba. Allah ka yayi mamu wannan masifa da muke cikin albarkan alqur'ani. Yace inna zalika ala llahi yasir lalle wancan ga Allah abu ne mai sauki. Likaila ta sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atikum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakur. Allah yace abin da yasa ake yin jaraba likaila ta sau ala ma fatakum dan kakkui bakin ciki ga abin da ya kubuce muku kana da arziki ya kare. An gane to dan kakkace wani ne yayi ma sammu ko jiha ko wani abu eh Allah ya hana yace wala tafrahu bima atakum dan kuma kakkui alfahari da abinda Allah ya kawo ya baku shi yasa kana da abana ya anshiwa baka da shi Allah na iya baka dan Allah ya nuna ma shi mai cikakken iko ne bai dai san alfahari dan Allah ya baka abu to ka gode mai Allah ne ya zabe ka cikin al'umma ya fifita ka to sai ka taimaki addini. In kuma Allah ya jaraba ka bai baka ba kamar da lamarinka ga Allah kai ta addu'a in ya so sai ya baka yace wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakur. Allah bai san dukkan mai takama da alfahari. Allazina yabkaluna wa yamuruna an-nasa bil bukhl wa man yatawalla fa inna Allaha al-ganiyyul hamid. Allah yace allazina yabkaluna wadanda suke yin ruwa wa ya'muruna an-nasa bil bukhl kuma suna horan mutane da su ruwa shi bai bada ba kuma sai ya hana wasu su bada. Wannan ba karamin hadari ke akwai ba ka ki bada kuma ka hana wani ya bada. Allah madaukakin sarki yace wa may yatawalla wanda duk ya juya bai taimaki addini ba gashi kuma Allah ya bashi abin da zai taimaka fa inna Allaha al-ganiyyul hamid lalle Allah mawadacin sarki ne kuma abun godiya. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. الله يقول لقد أرسلنا رسلنا بالبينات حقيقة من أيكم manzanninmu da hujjoji ba annabin da yazo hannu biyu. Allah ya ce wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana. Allah ya ce mun sabkar da littattafai tare da su annabawan kowane annabi an bashi littafin da yema mutanansa da awa da shi ya ce wal mizana da sikeli li yaquman nasu bil qisdi dan mutane su tsayu da adalci. Sai Allah ya ce wa anzalna al hadida mun sabkar da karfe fihi ba'sun shadidun a cikin lamarin ƙarhi akwai yaki mai tsanani. Don haka al-hadida anan ƙarhi ake magana wanda ka sani ba Qur'ani ba. An gane al-Qur'ani ba a ce mai ƙarhi al-gafata malam. Don haka mun sabkar da ƙarhi wanda fihi ba'sun shadidun a cikin shi yaki yake mai tsanani. Duk kashakashan nan da ake yi da ƙarhi ake kashakashan ko sai ya ce wa mana fi ulin nas kuma wato yana amfani ga mutane shi ƙarhi da kaga kana cin nama kana jin dadi ƙarhin akai amfani da shi koko to shine Allah madaukakin sarki yace yana amfani ga mutane shi ƙarhi yace wali alama Allahu may yansuruhu dan Allah ya gane wanda ke taimakon addinin sa wa rusulahu bil ghaibi da kuma wanda ke taimakon manzannin shi a boye
inna allaha qawiyyun lalle allah wato mai karfin iko ne azizun kuma gagarau ne wala qadar salana nuha wa ibrahim wa ja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwata wal kitaba fa minhum muhtad wa katsirun minhum fasiqun allah ya ce wala qad arsalana nuhan haqiqa mun aiko annabi nuhu alaihi salam ba shi kadai ba wa ibrahim da annabi ibrahim waja'alna fi zurriyatihim himan nubuwata Allah ya ce mun sanya annabawa a cikin zuri'an Nuhu da Ibrahim wala kitaba kuma mun ba su littafi mun ba su littattafai yace fa minhum muhtad daga cikin mutanen su akwai wanda aka shiryar da shi wa kasirun minhum fasiqun Allah ya ce da yawa daga cikin su fasikai ne thumma qaffayna ala atharihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa ibn Maryam wa atainahu al-injila وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوهُ رَأْفَةً وَرَحْمَةً وَرَهْبَانِيَّةً ابْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ إِلَّا ابْتِغَاءَ رِضْوَانِ اللَّهِ فَمَا رَعَوْهَا حَقَّ رِعَايَتِهَا فَآتَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا مِنْهُمْ أَجْرَهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ الله سكر الكيد الله يتي ثم سنن قفينا على آثارهم sai muka bibiya akan gurabun manzannin manzannin harko kenan bi rusulina da manzan wato da manzan mu da manzannin mu yace wa qaffayna bi Isa ibn Maryam sai muka karfafe su da Isa dan Maryam wa atainahu al-injila shi annabi Isa mun bashi littafin injila waja'alna fi qulubil ladzina taba'uhu ra'afata wa rahama Allah yace mun sanya cikin zakatan wadanda suka bi Annabi Isa alaihi salamu mun sanya masu tausayi da jinkai. Allah madaukakin sarki yace wa rahabaniyatan. Allah yace addini na ruhubaniyanci. Aje masallaci a tare a kihitowa. Allah yace ibtada'uha mutanen Annabi Isa su suka kagi wannan ibadai. Allah yace ma katabnaha alaihim ba mu rubuta musu wannan ibadai ba. Illa btagha'a ridwanillahi faci suna yin ta ne dan neman yarda Allah. amara auha haqqa ra'ayatiha bas tsare ta ba matuƙa tsare ta ita ibadai amma duk da haka Allah ya ce fa atainal ladzina amanu minhum ajrahum sai muka kawo muka ba waɗanda suka wato waɗanda suka yi imani daga cikin su muka ba su ladar su shine wanda suka yi abun dan Allah sai Allah ya ba su ladar su kamar yanzu bari mu yi misali da ƙarshen watan azumi ai ana zuwa qiyamul layl ko kamar ƙarfe 3 na dare ko sama da haka to kaga ba ayyada ce wannan bayanin amma in mutun yayi abun dan Allah Allah na iya bashi lada ko akwai masu zuwa kuma da mummunan manufa wasu sata za ta kai sura wasu zunace za su kai sura to ire-iren wannan ibadai Allah ya ce mutanen Annabi Isa su suka kagota amma waɗanda suka yi dan Allah to Allah ya ba su lada su wa kasirun minhum fasiqun Allah ya ce da yawa daga cikin su fasikai ne يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وامنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم الله yace ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda suka bada gaskiya da Allah ittaqullaha ku ji tsoron Allah wa aminu bi rasulihi kuma ku yi imani da manzo na shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yu'ti kuma kife laina min rahmatihi sai Allah ya ba ku lada biyu wato daga rahmatai ga ladabbin injila ga ladabbin qur'ani waja'al lakum nuran sai kuma Allah ya sanya muku haske tamshuna bihi wanda za ku rika tafiya da shi wayaghfir lakum kuma sai Allah ya gafarta muku wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne liyalla ya'lam ahlul kitabi alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillahi wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim yace liyalla ya'lam ahlul kitabi dan wadanda aka ba littafi sune yahudu da nasara su san Allah yaqdiruna ala shay'in min fadlillahi su ba su da iko akan komi daga baiwan Allah domin su abinda suka so a tada annabin ƙarshe cikin kabilar su sai ba a tada shi ba aka tada shi cikin kabilar Larabawa
wannan kyashin ya hana su yi imani da annabi Muhammad galibinsu. To shine Allah ya ce dan su Yahudu da Nasara su san Allah ya kaduruna ala shay'in min fadlillahi, ba su da iko akan komi daga baiwan Allah. Wa annal fadla bi yadillahi, lalle baiwa hannun Allah take. Yu'tihi may yasha, wa Allah yana bada ta ga wanda yake so. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma abucin baiwa ne babba. Yawwa, mun yi bayani akan tashi cikin dare na azumi ko ai akan je cikin azumin a kwana 10 a ce itikafi ake ce ma abun ko yawa, to shine ake magana ba wai tashi ai nafilfilin ba da sauransu. Yawa, itikafi ba ayyada tace a je ai itikafi babu ita, eh amma nafila dole ce in kai abun dan Allah ba wata manhu Allah na iya baka lada kamar yadda Allah ya ba wasu daga cikin mutanen annabi Isa lada. صدق الله العظيم.